Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka shiga ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yadda ko wasu mutanen suke cewa Aisha Humaira ta ci dukan tsiya a gurin zaɓe, ma'ana an yi mata dukan kawo wuƙa a gurin zaɓe, ba ta samu damar kuma dangwala ƙuri'arta ba ga wanda take goyon bayansa, Dr. Yusuf Nasir Gawuna. To Aisha Humaira dai yanzu za mu sa muku cikakken bidiyon yadda ta gudanar da zaɓenta cikin kwanciyar hankali. Gashi nan yanzu za mu sa muku. Samun nasara yardar Allah. Daga Gawuna gano bulala. Ko an ta Kano yardar Allah. Mun kurbi jawar da la haula. Yau Gawuna ne mai lasisi. To wannan dai shine cikakken bidiyon yadda Aisha Humaira ta gudanar da zabenta cikin kwanciyar hankali, cikin lumana da kwanciyar hankali. Aisha Humaira ta zaɓi Dr. Yusuf Nasir Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, watakan ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Yawa wannan shine cikakken bidiyon yadda ta gudanar da zabenta cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, ka tabbata ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.